Inka kwambi yu dadi yarka ta gudu bi ta cikin nishadi. Inka kwambi yu murmushinka ya tafi bi shi cikin. Bagamu da zuwa cikin shirin na dan magidanta. Shirin dan magidanta shiri ne da muke tattauna abubuwan da suke da alaka da magidanta. Wanda ni Ali Usman Adam nike jagorantar shirin. A cikin shirin akwai abokanan aiki dama da hagu da za ku ji sunayensu daga bakinsu. Rabiu Al-Indaba, Yusuf Shaibu. Na'am, yau a cikin shirin za mu yi duba ne akan wani abu da mutane ina ganin tunanin su ke mantawa ne ko koya ne abubuwan. Za ka ga cewa idan aka ce kakanni ne wato wanda suka fi iyayenka, sai ga mutane kamar ba su cika ba su muhimmanci ba, ba su cika damuwa da su ba, ba su cika masu hidima kamar za su yi ma iyayensu wanda suka haife su. Wallahi haka ne, gaskiya ne, mafi yawanci za ka tarar da wannan al'amari yana faruwa a cikin al'umma, musamman ma magidanta wanda za ka tadda ga kakanka yana raye, amma sai ka ji kamar baka damu da shi ba, ba ruwanka da shi. Irin wani ma ya je ya gaishe shi sai ya ɗauki lokaci mai tsawo bai je ya je ya gaishe su ba. Kuma wannan kuskure ne babba. Ya kamata kamar yadda za ka girmama mahaifanka, su ma ka girmama kakansu haka. Saboda su suka haifi wannan fa wanda ya kawo ka duniya. To me zai hana shi ma ba za ka girmama shi ba? Gaskiya ne. Akwai buƙatar ka girmama shi. Gaskiya ne. Kuma abinda waɗansu gaba ɗaya ba su gane ba, za ka ga cewa su kuma kakannin sun ɗauki san duniya, sun ɗora ma jikokinsu fere ayin da suka yi ba. Sosai. Eh, to ai gado suka yi, ma'aikin Allah yana son jikokinsa. Haka ne. Sannan kuma abinda mutane za su gane shi ne akan abin da ya shafi jika. Shi mahaifinka ya san su suka haife shi. Kai kuma aka haife ka. Kai da baka ba kakannin naka muhimmanci, ba za ka so ɗan da ka haifa kuma ya nuna naka mahaifa rashin, to kaga kenan abu ne wanda ya kamata a ce an kula da shi. Amma sai ka ga ana wasarere, ana wasa da shi, sai ka ji an ce ai waye rasu, wallahi tsohon kakanmu ne ya rasu. Akwai wanda ma za ka ga kai tsaye yana cewa wai ya wai tsohon da hanzu bai kauce ba, ka gani? Kai tsaye zai ce wai faɗa mai yayi wai tsohon da hanzu bai kauce ba, inda wancu yake kakan nasu zai ya ga iyayen nashi sun damu da akan sai dinga cewa Allah wannan tsohon ana jira lokaci. Wallahi wai sai ka ga shi yana damuwa ma wai iyayensa suna wahala. Eh, wai yana damuwa wai iyayensa sun tare a wajen wani tsoho. To shi kuma bai san wannan tsoho, to kaga ma'aikin Allah an tambaye shi an ce idan mutum ya rayu da mahaifinsa misali, sai ya zama ya rasu, ya yi masa duk ladabi da biyayya da ya kamata ya masa, ya biya, ma'aikin Allah ya ce da saura ya dinga bin yan uwan mahaifin da abokansa yana girmama su. To kaka fa, kaka ma ya waje ba, to kaka wanci bi ne ka bashi wannan girma. Idan kulawa yake bukata, wajibi ne ka bashi kulawa daidai gwargwado. Amma kaga sai mu dauki abin mu watsar, kakannin ma bamu damu da su ba, su kuma sun damu da mujikokin. Wallahi haka ne. To ka gani, kaga wannan ya zama kamar rashin hankali kenan. Duk ma mutum ya zama ba ya wannan tunanin, kaga hankalin nasu ya zama nasu sai ya to wanda yake son ka kuma kai kuma kana wasa da shi. To in takaita maka wani takaitaccen labari akai na ma ta faru da ni, dan na sani lokacin da kakanmu na gefen uwa take raye, wallahi in dai mahaifiyarmu za ta buge mu a gabanta, wallahi kuka za ta fara yi. Allah sarki. Wallahi kuka take yi, saboda me ba ta san a taɓa mu, saboda soyayya da ke abun nan da ke tsakaninmu. To kuma kaga irin wannan dole kai ma jika a matsayinka na jika ka je ka dinga girmama su, sakamakon irin soyayyan da ka gani ana nuna ma, babu mai iya nuna maka wannan soyayya. Ba wanda wai za ka ga cewa yana fifita abin nan ɗin shi, mahaifin shi yana fifita su, yana musu hidima, amma kuma ya kasa ma kakansu. Ai kaka, su ya kamata ma a fara girmamawa ma, duk da akwai ka girmama iyaye, dole su ne daman farko. Amma kuma idan ka yi iyayen za su ji daɗi. Za su ji daɗi, za ma su ƙara son ka. Za su ƙara son ka. Wannan haka yake, kaga kamar misalin abinda Malam Yusuf ya faɗa, yanzu idan mutum ya zama yana girmama kakannin nasa, su kakannin za ka ga sun fi son ka fiye da yadda iyayenka suke son ka. Sosai kuwa. Tabbas. Saboda me, ai shi ba abinda kaka yake so illa ya gaji kansa. Ai uba ga kai an ganka. To kuma na jikinka kuma ake so a gani. Wannan san da suke uban, sai i tashi ya koma kan jikan ko kan jika. Zan tana magana da ake cewa abin da ke cikin kwai ya fi kwan daɗi. Ya fi kwan daɗi. Yau wato ka gani. To sai ka ga cewar idan da kaka zai so, duk jikokinsa su dawo.
To kuma sai ya zama kuma rashin san kamar abin da Malam Yusuf bai faɗa ba ta san adaki jikokin to wannan kuma sai ya sa yaro sai kaga kuma ya kangare a wajen a ba ka ja ka ce goyen kaka goyen kaka saboda soyayya da ake yi rashin goyen kaka don da mafi yawan lokaci idan wanda ya tashi a wajen kaka sangantacce yake gaskiya ba a mishi faɗa ba a masa faɗa saboda idan kullun soyayya take to kuma kaga akwai buƙatar su kakanni a girmama su a dinga musu ziyara akai-akai a dinga musu hidima yanda ya kamata kamar yanda ake ma iyaye kuma gaskiya ne abin da zai baka mamaki sai ka je ka sanar da mutum da shekarunsa da komai akan ganin kakarsa so sai zai kwanta akan ganin babarsa gaskiya sai zai ga kallonsa akai ne wannan amma da kaka komai martabarsa wallahi zai ce kwanta akai ta bacci sannan yana tashi za a ce ga abinci wannan yana shiga ka ci abinci ga abinci inda wani abu da za ta dauka na kashewa za ta dauka ta bashi Allah ya sa mu dace amma Allah ya sa suna kyakkyawan matsayi su kuma ƴaƴa musamman waɗanda suke tare da kakannin su kalubale ku a dinga girmama kakanni hakan shi zai sa ka ƙara samun kusantuwa wajen iyayenka domin duk wanda kana girmama iyayen shi dole ya baka da girma ya ji dadi ya yi maka abubuwan da ya kamata Allah ya sa mu dace ku kasance tare da mu a shirin na gaba domin jin mu dauke da wani sabon batu da zamu tattauna akai.